mata ta kashe miji yan uwa ba soyayya bace na gani, domin ba ta gudun tsinuwa ta sa jama'a cikin ɗimuwa. Ku dinga kiranta bakin uwa. Mata ta kashe miji yan uwa ba soyayya bace mun gani, domin ba ta gudun tsinuwa ta sa jama'a cikin ɗimuwa. Ku dinga kiranta bakin uwa. Mata ta kashe miji Gaskiya ba soyayya bace na gani, domin ba ta gudun tsinuwa ta sa jama'a cikin ɗimuwa. ku dinga kiranta bakin uwa. A kwana tashi ba wahala da rai ka gani sa ta zo kusa, da zarar hankali ya iso to an kare da wasan ƙasa. Zama namiji da mata yana yanayi da na mai da albasa, to ya zaki sake hannuwanki ki bar su sassake ganuwa. Mata ta kashe miji yan uwa ba soyayya bace mun gani, domin ba ta gudun tsinuwa ta sa jama'a cikin ɗimuwa. Ku dinga kiranta bakin uwa. Sassa da zuwa yake kun sani, domin haka yaba hanyar jini. Masoyan gaske ke haƙurin zama ba sa gudun sallani. Shi aure ko da so ko babu akan yi ayo zama mun gani. Yau matan zamani kun ga yadda mazaje ke gudun tsintuwa. Mata ta kashe miji yan uwa ba soyayya bace mun gani, domin ba ta gudun tsinuwa ta sa jama'a cikin ɗimuwa. Ku dinga kiranta bakin uwa. Kice kika ce kina so a daura auren nan ba wata ba, kina kuka kina damuwa idanu na ki bai ganshi ba. Bayan auren a ce kin kashe shiga ɗan ku bai girma ba. Laifin me yayi miki ko kina so kice sanda yayo tsuntsuwa. Mata ta kashe miji yan uwa ba soyayya bace mun gani, domin ba ta gudun tsinuwa ta sa jama'a cikin ɗimuwa. Ku dinga kiranta bakin uwa. Mata ta kashe miji Gaskiya ba soyayya bace na gani, domin ba ta gudun tsinuwa. ta sa jama'a cikin ɗimuwa. Ku dinga kiranta bakin uwa. Kishi ne za ya sa ki kisa ko koye da yin zaman yar uwa. Gani na zai fi ki haƙuri da ɗan canjin cikin rayuwa. Kuma yayi karki ce za ki duba wannan abin da ke faruwa. Ki runguma kaddara kar da shaidan yayi ta bugan ki gangar ruwa. Mata ta kashe miji yan uwa ba soyayya bace mun gani, domin ba ta gudun tsinuwa ta sa jama'a cikin ɗimuwa. Ku dinga kiranta bakin uwa. Amma aure ce zai daɗe tsaya ki ji gunki ga mafita. Goyon bayan ki nuna masa ya tabbata baki shayin wata. Ki kare shiri ki bar yan zuga da masu zuwa su kunno ta. Ki dukufa addu'a kyaga kanki cikin wata duniya sabuwa. Mata ta kashe miji yan uwa ba soyayya bace mun gani, domin ba ta gudun tsinuwa ta sa jama'a cikin ɗimuwa. Ku dinga kiranta bakin uwa. Ki zan mai kau da kai lamuran sakar da ki dinga ban kwakwafi. Ma a gare ki cuta yayi ki bar shi da rabi shi za ya bi. Ki danne zuciya ta ki kar ki je gunwar take korafi. Ya karfin zuciyar juriya a cikin gida ita ce kainuwa. Mata ta kashe miji Gaskiya ba soyayya bace na gani, domin ba ta gudun tsinuwa ta sa jama'a cikin ɗimuwa. ku dinga kiranta bakin uwa. Ta sa jama'a cikin ɗimuwa. Ku dinga kiranta bakin uwa.